abokai waɗanda suke zanne gida kawai suna jiran aikin gwamnati. To hasali ma yanzu gaskiya in dai za ka tsaya ka jira aikin gwamnati wallahi kana ruwa. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku cikin sabon shirin mai suna sana'a jari daga nan tashar Kasancewa TV. A yau mun shigo wani kamfani wanda ake kira AB Coach, wanda za mu tattauna muhimman batutuwa tun daga samar da abubuwan da yake kirkirawa a wannan kamfani. Da farko za mu so mu ji sunan babu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da fara dai suna na Abba. Ana kiran kamfanin na da suna AB Coach. Suna na Abba Muhammad, wanda aka fi sani da AB Coach. Allah Abba, ko za ka iya gaya ma masu saurare ta yaya an kai ka fara kirkira irin waɗannan abubuwa na ban al'ajabi, ya ka fara? To gaskiya da fari dai na ɗan sha gwagwarmaya sosai, saboda da fari ina ɗan gwadawa abin bai ba kuma sai in ajiye, sai in lalata abin, ko na yi in na ga bai ba zan fitar da shi ba. Haka dai na yi ta jarabawa Allah ya taimake ni na fara yi kuma abin ya zo daidai exactly yadda na ga ana yi, sai na dinga yi kuma Allah ya taimake ni at the end kuma abin ya zo ya ba da results iri ɗaya. Da ya jawo ra'ayinka na fara irin wannan kirkire ta harkar jalabiya da kuma hula? To zamani ya canza gaskiya, saboda yanzu muddin kana son kowane lokaci a tafi tare da kai dole sai ka bi zamani. Duk abin da ka ga ana yi kai ma za ka yi ƙoƙari ka ƙirƙiri wannan abin, sannan za ka yi duba da yanayin wurin da kake da yanayin irin abin da mutanen da suke kusa da kai suke so, sai ka fara yin abin da kowa bai ba wurin, sai kai kuma ka fito da abin. In Allah ya taimake na san masu kallo za su so su san wannan kamfani daga ina yake, amma kafin ni in faɗa muku ya kamata ku ji daga bakinsa. A ina wannan kamfani yake? To a nan karamar hukumar mulki ta Gwandu local government, a tsohuwar kasuwa nan first gate na tsohuwar kasuwa shop 71 kusa ga shagon Mati mai hoto. Malam Abba, duba da wannan abu na wanda ba kowa yake da tunanin ya za a iya taimaka rayuwarsa ba. Zamani ya canza, zaka ga matasa suna zaman banza akan rashin sana'o'i, suna jiran gwamnati ta zo ta taimake su. Kuma gashi kai ka fita daga cikin irin waɗannan mutane. Shin me ya fi ƙarfafa ma gwiwa na ganin cewa kai dole sai ka ƙirƙira kanka? To yanzu zamani ya canza. Kai karin kanka da ka tashi gidanku ka fahimci rayuwa, ba wai sai an ce maka ka zanna wani zai taimake ka ba. A'a, kai za ka zo ka taimake kanka. Menene kai za ka zo ka taimake kanka? Ka tashi tsaye babu dare babu rana, ka dinga fitar da abubuwa waɗanda mutane za su so, ka tsaya ka gina kanka. Tun lokacin da ka fara wannan abu akwai wata hukuma ko wata ƙungiya wadda ta zo ta tallafa maka? A gaskiya asali ma idan na yi abubuwa na ina tallatawa, kuma ina ƙoƙari dai kowane lokaci ina ɗan yin posting. Ka san ita social media haɗi gare ta, zai iya yiwuwa ka haɗu da mutumin kirki, zai iya yiwuwa ka haɗu da wanda ba na kirki ba. Kuma koyaushe mutum ya yi ta yi kawai, kada ya damu ya yi ta posting ko babu liking ka yi ta yi, saboda baka san iya mutanen da suke cikin social media ba. Zai iya yiwuwa ka samu wanda zai taimaki rayuwarka ta halin sanadiyar wannan kasuwancin da kake yi. Akwai wani abu da AB Coach waɗanda suke muradin su cimma kuma su cimma ba, ko kuma suke kan cimma? To gaskiya na cimma nasarori da dama gaskiya, alhamdulillah. Saboda bakin gwargwado gaskiya duk aikin da aka kawo mun zan iya fitar da makamancin shi insha Allah, ko ban fitar da shi exactly yadda aka kawo mun shi ba, zan iya fitar da mai kama da shi insha Allah. Akalla yanzu za a iya cewa yara nawa suke aiki a ƙarƙashin wannan kamfani? To gaskiya alhamdulillah ina da yara, ina ganin at least sun kai mutum 5 ko 6 haka. Domin ka ƙarfafa wa matasa, ko za mu iya sanin shekarun Abba nawa? To yanzu gaskiya shekara ta 24, ina cikin ta 25. Jama'a ɗan shekara 25 shi ya zauna ya yi nazari, ya ƙirƙiri waɗannan baiwa tasa har ya inganta rayuwarsa. Aƙallan sama da mutane nawa kuke tunanin suke ci a wannan kamfani? Wannan dama ce wanda ya kamata al'umma su iya gane cewa ita sana'a jari ce. Wannan ne dalilin da ya samu ka ziyarci kamfanin AB Coach domin ku ga irin abubuwan da suke kirkira. Suna kirkira jalabiyoyi kamar da kuke gani, haka zalika suna kirkira hula
wannan hulla da kuke gani a nan aka yi ta. Kuma babban abin da ya fi burge ni a wannan wajen shine irin kwamfutar da naga take sarrafa kanta tana yin wannan aiki. Wannan abin da za ku gani a wannan kun san cewa ba ƙaramin abu bane ya yi shi. Wannan dama ce wadda ya kamata al'umma su sani cewa zaman banza fa baya kawo nasara. Alkhairi da zauna ka jajirce a rayuwarka shi ke kawo maka nasara. Don haka muna muku maraba da zuwa wannan kamfani domin sayan abubuwa nagartacce a cikin wannan. Bari mu koma wurin Abba. Shin Abba, ko kana da wani kira da kake so ka wa matasa, especially waɗanda sun riga sun ƙare karatu kwata-kwata kuma suna jiran neman aiki? To gaskiya akwai kira wanda zan yi ma 'yan uwana matasa gaskiya. Saboda akwai 'yan uwa ko in ce abokai waɗanda suke zanne gida kawai suna jiran aikin gwamnati. To hasali ma yanzu gaskiya in dai zaka tsaya ka jira aikin gwamnati wallahi kana ruwa. Saboda rayuwa ake yi kuma karuwa ake yi. Za ka yi aure kuma za ka hayayyafa. Za ka inda insha Allah ina tunanin albashin da za a baka ba zai ishe ka ɗauki ɗawainiyarka ba kuma ka ɗauki ɗawainiyar iyalinka. Kuma duba da ita gwamnati abubuwa su yana nan suna shafar ta. So Malam Ayubi, na dai ga daga ganin wannan rigar na san dai kai yi ta. To me yasa baka saka hulla ba? To kowa ba ya son saka hulla shi. Abi yana sa hulla gaskiya. Kawai ai daidai da babu hullan ne kusa. Wannan hulla kai yi ta. Insha Allah. Za ta iya daidai da kaina? Insha Allah za ta iya. Zai gwada ya gani. Kana gani ka san wannan hullar ta yi kyau. Ko ban faɗi ba na san ta yi kyau, amma matan ku rubuta min a comment section shin ta yi kyau. Malam Ayubi, a ƙarshe ko za ka iya bayyana ma masoya waɗanda suke son su so su sayi kaya, number wayanka da kuma full address ɗinka da kuma contact ɗinka na business domin a same ka kai tsaye, kuma ta ina da ina kuke tura sakonnin ku na kayayyaki idan aka yi oda? To asali dai gaskiya ko ina mutum yake a faɗin duniya in dai yana buƙatar kayan mu a shirye muke tsaf domin kai mishi kaya duk inda yake. To number waya ta shine 090 65 48 0719 insha Allah. Da wannan number za a same ni a WhatsApp. Profile ɗina na TikTok shine abkocho@001 insha Allah. Shafi na kuma na Instagram shine @abkocho shine shafi na Instagram. Facebook wa? To Facebook gaskiya ban fara buɗa. Ba ka ganin Facebook yana cikin abu wanda nan da nan zaka ga sakon ka ya isa musamman zuwa ga manya, saboda wayannan abubuwa da ka faɗi ba kowa yake cika mai da hankalin shi sama da Facebook ba, saboda Facebook duniya ce. Gaskiya kana da shirin kirkiro shi? Gaskiya shi ma zan kokari in kirkire shi, saboda Facebook shi ma wuri na ko in ce manhaja ta wadda mutane da dama kana ganin su. Kuma ma Facebook sun ɗan yi tsari na gehen marketing, kaga wannan wurin ya kamata a ce kana iya saka haji. Zai kokari in yi muku creating wannan account na Facebook shi ma insha Allah. Duk wanda yake so ya same ni zai same ni a Facebook shi ma available. To jama'a, laifin daɗi karewa. A nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da shugaban kamfanin AB Coach Abba, wanda kuka fi sani da suna AB. A wannan tasha ta Kasancewa TV cikin shirin mu na sana'a jari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.